Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Malam Hassan Murtala Fatarkwashi, sakatare janar na gidan sanata Kabiru Garba Marafa ga abin da ya shafi ɓangaren matasa. To alhamdulillahi, kowa da ya san mutane masu aƙida, masu faɗa akan gaskiya, masu son a tabbatar da gaskiya, masu yin tsaye akan duk inda haƙƙi yake, inda na mutum ne aka ba mu aka ce mu bayar ko mu ma bi ma an so ba tare da an ba mu ba, sai dai a yawan ganaka kuma muna da hanyar da za mu bi an so ma za mu bi. To alhamdulillah, kusan kowa zai shaide mu da wannan, illa albishir da nake yi ga matasa musamman na tahiyar gidan sanata Kabiru Garba Marafa. Ina ne tabbatar muku ba za ku yi da na sani ba na wannan jagoranci da Allah ya ba mu, wanda ba nema muka yi ba saya muka yi ba, cancanta ce aka yi amfani da ita wurin wannan jagoranci da aka ba mu, wanda mu kowa ya sani wallahi ba muna siyasa ba ne don a ba mu mukami ko don a ba mu kuɗi ko don wani abu. Mu in muka ce muna yi za mu yi, in kuma muka ce ba za mu yi ba za mu yi. Da wannan aƙida mu ce, da wannan aƙida ta dace a ba mu wannan jagoranci domin mu yi tsaye akan haƙƙi na matashi in ya taso akan hulɗar tahiyar sanata Kabiru Garba Marafa. Yadda ya sani, ita Zamfara yanzu ba maganar jam'iyya ba ce ake. Duk mai hankali, duk wani matashi da ya Zamfara wanda ya mallaki hankalin kansa ya san ba magana ba ce ta jam'iyya, magana ce ta cancanta. In na ce cancanta, wane ne ya cancanta ya jagoranci al'ummar jihar Zamfara a wannan ƙarni da ake ciki? Sanata Kabiru Garba Marafa ne ya rage wa mutanen jihar Zamfara a gwada a gani, wanda sanata ne a Zamfara Central, amma kusan ayyukan shi ba inda ba su shiga cikin Najeriya, ba Zamfara ba, wanda ya zama na ɗai a majalisa. Shi ɗaya ka iya tashi ya faɗi matsalar talaka ko a zo da abu wanda ba daidai ba ya tsaye ce lallai sai an yi abin da ya sani ce shi kaɗai ya rage. Shi ɗaya a cikakken ɗan siyasa wanda talakawa ke jira, saboda ni sanin kowa ne a Najeriya gaba ɗaya nake ma magana, ba ina ma magana Zamfara. Ba sanatan, ba ɗan siyasar da ya taɓa samun vote wanda sanata Kabiru Garba Marafa ya samu a baya. 2019 da shigo sanata Kabiru Garba Marafa ya samu karbuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Shekara ga waɗannan al'umma da su goyi bayan da shigo sanata Kabiru Garba Marafa a wancan lokacin har yanzu suna tare da shi. Ƙwarai da gaske, sai ma abin da ya ci gaba, saboda abin da ya sani ce ma sai abin da ya ci gaba. A baya in za ka tuna, ba ma gwamna ya ce yana ba, illa rashin adalci da aka bullo da shi a jam'iyyar da yake ciki. Zaman shi na ɗa mai kishi al'ummar jihar Zamfara ya ce bai yarda da shi ba, sai an tsaya a yi gaskiya, wanda shi a sanadiyar aka ƙirƙiro G8 a lokacin, wanda ya ƙarshe G8 ɗin gaba ɗaya sai da ta koma G1 don shi ɗaya aka bari.
to shi zai sa ka gano cewa sanata Kabiru Garba Marafa jajirtacce ne akan duk abin da ya dosa. In dai haƙƙi ne wanda ya shafi talaka, to lallai ko da zai rasa rayuwarsa a kansa, to sai inda ƙarfi ne ya ƙare, sannan ya zura ma Allah ido ya ba Allah ya lashe hukunci. ai jagoran siyasa A wanda an jagoran ta gidan siyasar sanata Kabiru Garba Marafa, Alhaji Surajo Garba Mai Katako, shi ne jagoran a tahiyar gidan sanata Kabiru Garba Marafa a matakin majalisar koli. In aka zo a matakin jiha, Honorable Abubakar Usman Gora shi ke jagorantar abin da ya shahi ta da tsari na shugabanci a jiha na bangaren sanata Kabiru Garba Marafa. So wannan kakkaga ana takaddamar da kungiyoyi ko mutane kasu ta gana ana takaddamar da kungiyoyi su ɗauki cewa wai ya aka yi. Duk salo ne na siyasa da ba kowa dama ya taka tashi rawa, kowa ya nuna tashi bajinta, kowa ya shigo da masoya ne. Shi yasa kaga ake ta wa'annan taruka. Akwai ƙungiyoyi sama da 280 wa'anda za a kaddamar, banda wa'anda aka kaddamar. Salo ne na siyasa wanda ya ɗauko asali na shi sanata Kabiru Garba Marafa na cin zaben jihar Zamfara insha Allah ta'ala wanda kuma ka sani al'umma na tare da shi. Dai ga naune ba jiyau ba da abin da ya shafi mu'amala ta gidan sanata Kabiru Garba Marafa. San komai aka yi kuke ɗauka kuke yaɗawa. In ma kuɗi ake bayarwa, kai kamata ka ba da wannan amsa ba. a'a tambaya ce aiki in kuma ni tambaya ce aiki in kuma tarin yau wanda nake so sannan ka gaya ma al'umma ba ni ba to ni tarin na sani to tarin soyayya ce da kira ga mai girma sanata Kabiru Garba Marafa ya cikin al'umma, domin shi ɗaya ya rage mana yanzu a Zamfara a gwada a gani, wanda kuma ya aka gwada shi to ina mai tabbatar ma za a gano baya an tafka kurakurai na rasin ba sanata Kabiru Garba Marafa dama ne gwamnati a Zamfara. Taken wannan tafiya ta wannan gida a sanata Kabiru Garba Marafa muka yi, ba jam'iyya. kenan ko me ba da shi za ku yi shi mu shirye muke da al'ummar jihar Zamfara ma shirye suke, saboda Marafa suke yi ba jam'iyya ba. Da za a ce yau mutum zai fito ya nemi goyon bayan al'umma ya ci zaɓe ba tare da jam'iyya ba, sanata Kabiru Garba Marafa ya cancanci hakan, kuma ka san zai iya. Ba sai tare da jam'iyya ba sanata zai ci baci, amma saboda doka ce ta ƙasa, ina mai tabbatar ma har yanzu sanata bai ayyana cewa ga inda yake ba. Da girma ya ci da na jihar Zamfara bangaren da iya sanata Kabiru Garba Marafa karkashin jagorancin Honorable Abubakar Usman Gora wa Malam Murtala Muhammad, kowa ya sani abinsa yake sa ya bayar da matasa domin nasarar mai girma sanata Kabiru Garba Marafa. Ba mai jiran sai an bashi ya ba matasa ba. To saboda haka tunda matasa sun san da wannan, kiran da nake da su illa dai su haɗu su ba mu kwakwaran goyon baya ga jagoranci da Allah ya ba mu, kamar yadda mai girma youth leader ya faɗi a baya. Na ji fira ta yi na cewa su sani idan Allah ya ba sanata Kabiru Garba Marafa jagorancin jihar Zamfara a kan abin da ya shafi matashi, sanata Kabiru Garba Marafa ko birnin Sin ya tai, wallahi zai bi shi kan abin da ya shafi matashi. Zan yi amfani da wannan dama da izinin mai girma youth leader na jihar Zamfara bangaren da ya sanata Kabiru Garba Marafa
muna jajanta ma mutanen ɗan Sadau yan uwan da Allah ya jaraba da wani ibtila'i na fashewar bam kan hanyar komawa gida, waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya sa sun yi shahada, waɗanda kuma suka samu raunuka Ubangiji Allah shi ba su lafiya. Allah shi kawo mana ƙarshen wannan fitina a cikin wannan jiha tamu. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba sanata Kabiru Garba Marafa wannan bukata da muke nema ta gwamnan jihar Zamfara, kuma Allah ya damƙa ma sanata Kabiru Garba Marafa jihar Zamfara ya ba shi nasara idan Allah ya ba shi gwamna ya yi takilin wannan matsala.